Abul Kairi, babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙali ɗauke idanuwan sai a kanta, inda ya ci gaba da rubutunsa. Ita kuma mami ta koma ta zauna. Alƙali ɗago da kansa ya ce, Barista Sharif, kana da tambayoyin da za ka yi masa ne? A'a ya mai shari'a. Oke Barista Khadija, ki ci gaba da gabatar da shaidar ki idan kina da shi. Ke kuma za ki iya komawa ki zauna, ya ƙara maganar da kallon Rahina. Tashi mami ta ce, ina son gabatar da shaidata ta gaban Malam Iro. Malam Iro ya fito gaban kotu, inda mami ta karasa ta yi masa tambayoyi kamar yadda ta yi masa sanda ta je gidan gonan Abul Kairi. Bai rage daga bayanan da ya yi mata ba a wancan lokacin. Haka ma yanzu ya sake maimaitawa. Sannan mami ta ce tana son za ta gabatar da Aziza Sani Bala. Karasawa inda take mami ta yi sannan ta kalle ta ce, Aziza, zan so ki yi wa Gota bayanin abin da yake kai ki gidan gonan Abul Kairi ba tare da sanin shi ba. Dan jimmu Aziza ta yi kanta a ƙasa sai kuma ta buɗe baki a hankali ta ce, ina zuwa ne domin sa, kamar ya domin sa, ki yi bayani ne sosai yadda Gota za ta fahimce ki. Cikin muryar kuka Aziza ta ce, wallahi Allah ba ni ce na kashe ta ba. Hasali ma ni gawarta na zo na tarar a gidan. Gyara tsayuwarta mami ta yi jin abin da ta faɗa sai ta ce, Aziza ki kwantar da hankalinki. Ba wai an ce ke ce kika yi kisan ba, abin da kika sani kawai nake son ki sanar da kotu. Sannan me yake kai ki gidan gonar shi? Shashsheka ta so mai da kyau ta buɗe bakinta ta yi masa bayanin abin da yake kawo ta da kuma zuwan da take yi tana ganin Abul Kairi tare da ziyara. Wannan dalilin ne yasa ita ma ta yanke shawarar ta bashi kanta domin ta same shi kamar yadda ziyara take yi. A ganin ta hakan zai jawo hankalin Abul Kairi ya so ta ita ma. Shiru ta yi a wannan gabar sanda kokan ya ci karfinta. Kotun yayi ana sauraron ta sai da ta ja sakanni kafin ta ci gaba da faɗan. Sai kuma ranar da na dawo na uku sanda ban tarar da mai gadi ba. Na shiga gidan kai tsaye na bi ta kofa na je da niyyar in nuna masa bidiyon da na ɗauke su a lokacin da suka yi faɗa. Idan bai yarda da bukata ta ba ni kuma zan kai wa iyayensa su ga abin da yake aikatawa. Sai kuma ina shiga na gawan ziyara a cikin falon. Na ruɗe sosai. Ban tsaya ba na fito da gudu na fice a gidan. Kuma a lokacin ne na hangi motan Abul Kairi shi kuma ya taho gidan. Iyakar abin da na sani kenan. Kotun ya mutsewa da hayaniya suka yi sai da alƙali ya dakatar da su sannan aka nutsa ya ce da ita, yanzu ina wayan taki. Hannu ta sa ta share hawayen fuskar ta da yi taɓe ta ce tana gida. Ina buƙatar yanzu a je a taho da wayar nata. Sai kuma ya kalli mami ya ce, za ki iya ci gaba. Daga nan Sagir aka kira wanda shine ya bada shaidar halayyar Abul Kairi da kuma soyayyarsa da ziyara. Ya kara da cewa duk da na san ziyara kan wata ce amma ba zan iya lakawa abokina wannan mungun sharrin ba. Abokina yana matakar kaunarta. Ba zai taba iya kashe ta ba. Tabbas ba shine ya kashe ta ba domin ko ba ita ba ba zai iya kashe kuda ba bare masoyiyarsa. Da haka nake roƙon wannan kotu mai adalci ta wanke Abul Kairi daga zargin da ake yi masa akan shine ya kashe ziyara. Wannan ba gaskiya bane. Duba da kwararan shaidu da aka gabatar wanda ko ta wani fanni an tabbatar da cewa Abul Kairi ba shi da laifi. Na gode ya mai shari'a. Cewar mami tana juyawa ta zauna. Barista Sharif alkali ya ce idan yana da abin da zai ce ya tashi ya gabatar. Sai cewa yayi bai da shi. Alkali bayan ya gama rubutu ya dago kai ya ce za mu daga wannan shari'ar zuwa nan da sati daya domin har yanzu ba a gano wanda ya yi kisan ba. Don haka lauyoyi suna da damar da za su je su sake kawo kwararan shaidu. Sannan kuma a tabbatar a ranar an kawo mana bidiyon da Aziza ta dauka domin ganin abin da suka faɗa da idonmu, a kuma ci gaba da tsare Abul Kairi har zuwa ranar. Sai ya buga guduma ya mike tsaye. Daga nan kowa tashi ya aka so mu bacewa. Wannan zaman ya yi wa masoyan Abul Kairi daɗi sosai duk da ba sakin shakai ba amma hakan ya tabbatar musu da cewa ba shine ya kisan ba. Washe gari mami ta shirya ta bi adres inda aka bata na shagon mai sayar da sim card. Tana zuwa ta ga shagon har yanzu a rufe yake. Sai na makocin shi da ke buɗe karasa ta yi masa sallama. Ya amsa yana kallon ta. Ta ce bayan Allah dan Allah mai shagon nan nake nema. Ta nuna shagon kusa da shi. To gaskiya Hajiya ni ma ban san inda yake ba saboda ni ma jiya nan na dawo daga tafiya. Wata na biyu kenan bana gari sai yau na buɗe shago. To da Allah baka san inda ya tafi ba ko kana da labarin wani abu game da shi ko da inda zan same shi ne dan Allah. Mami ta faɗa tana kallon sa. Shiru yayi na dan sakanni ya kamar yana tunani sai can kuma ya ce wallahi Hajiya babu inda zan ce miki zaki same shi tunda shi dama ba dan nan anguwar bane. Ƙauyensu yana can me ma yake da suna. Ya daga kai yana dan buga yatsarsa akan gefen goshinsa. Na manta Hajiya. Mami ta ce dan Allah ka tana ka taimake min abu ne mai muhimmanci sai sa nake neman sa. Duk yanda ya so ya tuna din amma ya manta. Sai ya kalle ta ya ce wallahi Hajiya na manta garin nasu da wahala domin sau ɗaya ya taɓa faɗi manto amma in tambaye ka a nan Kano ne ko kuma a wani garin yake. Ya ce a nan Kano ne sai dai daga ƙauyuka ya taho.
to babu damuwa, bari in baka namba na, idan ka tana sai ka kira na ka sanar mun, dan Allah ka yi min wannan alfarma. To shikenan insha Allah zan yi kokari. Wayan sai ya ciro ya kwashi namban ta da ta karanto mishi, sannan ta yi masa godiya tare da yi masa alheri ta wuce. Kai tsaye gida ta koma, Abba na falo shi da Batul suna hira. Sannu da zuwa suka yi mata, inda ta zauna tana amsa musu tare da zama gilanta. Maimuna ta tashi ta ɗauko mata ruwa ta amsa ta sha, tana amsa tambayar da Abba ya yi mata. A Abban su wallahi ba a dace ba, sai dai muna sa rai insha Allah. Nan ta sanar mashi da komai abin da ya faru. Abba ya ce to Allah ya sa a dace, Allah ya bayyana gaskiya, ba za mu gaji da roƙon Allah ba. Amin amin, dukkan su suka amsa. Mami ta ce ya kamata Haƙili ya je ya dawo da su Amar gida tunda an koma school tun wancan satin. Ya kamata ku koma school gaba ɗayan ku, ta kara maganar da kallon su Batul. Batul din ne ta ce a'a mami dan Allah ki bari har a gama shari'ar nan, wallahi ko mun je ba za mu mayar da hankalin mu ba. Kallon ta mami ta ce ƙani rike Batul, ku koma makaranta ki ce ba za ku koma ba, kin san ranar gama shari'ar ne. Zumburo baki kawai ta yi bata ce komi ba. Abba ya ce ai muna sa ran insha Allah wannan zaman da za a yi shine na ƙarshe, ko da ba a gano wanda ya kisan ba dole ya sake shi tunda ba shi da laifi. Haka ne abban su, amma shi dai ni dai na faɗa muku ku san da sani gobe za ku je makaranta. Maimuna ce kawai ta amsa, banda Batul da take ta zumbura baki gaba, sai kuma ta kalli Abba ta ce Abba ka saka baki mana mami ta bar mu zuwa Monday. Allah Batul zan zane ki, ba na son rashin hankali, kin san dai yanzu ina ji da kaina ne, kar ki sa in ci kaniyarki. A'a ba za a yi haka ba, ke kuma kar ki huce min akan yara, ban san ki da wannan ɗabi'an ba. Batul Maimuna gobe ku shirya ku je school kuna ji na? Abba suka amsa shi duk su duka biyu. Yawa 'ya'yan albarka, yanzu ke Maimuna je ki sanarwa Haƙili ya je ya ɗauko su bebi. To Abba ta amsa shi tana tashi tsaye ta wuce. Batul tuni ita ma ta bi bayanta ta ficewarta. Girgiza kai kawai mami dai tana tashi ta wuce daki, yayin da Abba ya dauki remote yana canza channels. Washe gari da yamma sai ga kiran mai shagon nan da mami ta bashi number, ya sanar mata da sunan ƙauyen da ya tuna. Sosai ta yi masa godiya cike da murna da Abba ya dawo ta sanar masa an dace. The next day bayan su Batul sun dawo school ta shirya ta wuce ƙauyen. Ko da ta isa ta tambaya ta gane gidansa, ta shiga da sallama. Matar da ke tsakar gidan ta amsa mata, tana mata lale marhaban. Fuskar mami da murmushi ta karaso take, tabar ma ta shimfiɗa mata tana cewa zauna hajiya zauna. Zama mami ta sannan matar ita ma ta zauna, sai da suka sake gaisuwa sosai. Mami ta ce dama wajen mijinki Sadau na zo. To Allah ya sa dai lafiya, matar ta tambaya tana kallon mami da mamaki. Lafiya lau wallahi, dan Allah idan yana nan ki faɗa mishi yayi ba kuwa. Shiru matar ta yi har yanzu idanuwanta akan mami, sai kuma ta kaɗa kai kamar kadangarwa ta ce bari in kira miki shi, yana ɗaki ne yana barci. To na gode. Ko da matar ta dawo sai ta dawo da ruwan sha ta ijiye mata a gabanta tana faɗin gashi nan zuwa, ga ruwa ki sha. Mami godiya ta yi mata kafin ta ɗauki ruwan ta ɗan sha kaɗan, gudun kar ta ce kyamarsa take yi, duk da hankalinta bai kwanta da ruwan ba. Sosai kuwa matar ta ji daɗi ganin yadda mami bata nuna kyamarsa ba, ta sha ruwan gidansu a matsayin ta na 'yar gayu. Lokacin ne Sadau ya fito yana hamma, ganin mami sai ya bi ta da kallo kafin ya ce ke ce ba kuwar tawa hajiya? Ni ce. To sannu da zuwa, amma ban waye ke ba, yi maganar cikin fara'a. Haka ne, amma idan babu damuwa zan so in yi maka bayanin kaina, mami ta faɗa tana kallon sa. Jinjina kansa yi kafin ya kalli matar tashi ya ce ba muri kan dai, sannan ya karasa ya zauna a saman turmin da ke kusa da inda mami ke zaune. Ita kuma ta kandan ta wuce madafa, kasancewar dama girki take yi. Gyara zaman ta mami ta ce suna na barista Khadija Yunusa Obale. Idan babu damuwa dan Allah ina so ka yi min bayani akan wani layi da aka zo aka siya wurin ka, kuma kai ne ka yi rajistar namban a ranar. Amma hajiya niyya zan yi in san waɗanda suka siya layi a wurina har na yi musu rajista, ni wajen wata ɗaya kenan rabona da zuwa birni buɗe shago. Haka ne, na ji labarin hakan wajen mai shagon kusa da kai, amma ai na san da dalilin rashin zuwan naka, kuma ina maka maganar tun wancan watan ne aka siya layin, kaga kuwa a wurin ka aka siya. Zazzara idanu yayi yana share zufa ya ce amma hajiya menene alaka ta da ke da har zaki zo min gida nema na? Ni ban ga abin da na yi ba. Murmushi mami ta ce ba wani abu bane ya kawo ni wajen kama malam Sabiru. Idan har zaka bani haɗin kai zan yi maka tambayoyi ne kadai in tafi, in kuma ka fi son 'yan sanda su yi maka tambayoyin fine, babu matsala, saboda yanzu haka neman ka suke yi shi yasa ka gudu. Shiru yayi har yanzu zufa na keto masa sosai, jikinsa ya ɗori ruwa. Mami jakarta ta buɗe ta ciro lambar da aka rubuta a cikin takardar. Na san kana da bayani a kai da kuma ranar da aka siya, don haka ka yi min bincike. Ai hajiya ma ba sai na yi bincike ba, tunda na san wanda ya siya layin, kuma sanadin hakan na baro aikin na tsawon wata ɗaya da satuttuka yanzu. Sai dai
ya dan goge fuskar sa kafin ya ce, alal haƙiƙa wani ne ya zo ya siya sim card a wuri na har na yi masa rajista, bayan kwana 2 sai ya dawo ya bani kuɗi har 100 ya ce min in bar buɗe shago har na wani lokaci, saboda idan har na ci gaba da buɗewa tabbas da yiwuwar 'yan sanda za su zo su kama ni, kuma ko da sun tambaye ni bayan bayani akan shi ba zan san shi ba, don haka yake bani shawara in yi abin da ya ce min. To ni kuma gaskiya na tsorata, a tunanina shi ɗin ɗanki da nafin ne za a iya bin diddigi inda ya yi registration a zo a kama ni, wataƙila ma a ce har da ni, tunda na san yanzu abubuwa sun ci gaba. Abu kaɗan ne zai saka a san inda ya siyi layan. Sai na amshi kuɗin da ya yi min tayi a ranar na kulle shago na dawo ƙauyenmu. Daɗin da na ji ma ba a cikin gari nake ba, kuma babu wanda ya san inda nake sai mai shagon kusa da ni. Shi ma sau ɗaya muka taɓa hira da shi har na faɗa masa inda nake. A tunanina ba zai iya tunawa ba, tunda abin ya daɗe. Wallahi iya abin da na sani kenan, karki daɗa karki raga. Ya ƙara maganar kamar zai yi kuka, dake ya gama haɗa gumi yana faman fifita da hannayensa. Idan muka je can da kai zaka iya gane shi. Ta ya zan gane shi Hajiya, bayan sau 2 na taɓa ganin shi kuma ban san ma inda zan gan shi ba a halin yanzu. Mutum ɗaya zuwa siyayyar wuri na sai a zo ana ta tsiye ni. Ba maganar ta tsiye ka bane bayan Allah, idan har ka taimaka kamar kayi jihadi ne, domin ta sanadin ka za a kama wanda ya kisan, kuma na tabbatar shi wanda ya siyi sim card din a hannunka shine wanda ya kisan, cewar mami cikin kwantar da murya. Inna lillahi, kisa kuma? Hajiya dan girman Allah ki fitar da ni a wannan maganar, wallahi ban san inda yake ba. Ki wa Allah ki wa annabi. Ganin ya rude sosai sai mami ta sake kwantar da murya tana cewa, dan Allah Malam Sado ka kwantar da hankalinka, ba wani abu bane nace zaka bi ni can saboda ka bada shaida ne, ni ko baka je kotu ba na san zaka iya cin karo da mutumin. Kaga idan ka nuna min shi shikenan aikin ka ya kare. Na yi maka alƙawari zan rubuta maka abin da ya baka har sau 2. To Hajiya, amma ke taya kike ganin zan gan shi? Garin Kano fa ba karamin gari bane. Shiru mami tai tana tunani sai kuma ta ce, to shikenan nagode, amma dan Allah idan da hali zan dawo zan iya neman ka. To babu damuwa, ni ma nagode, ya faɗa yana mai yaƙi haƙora. Sallama suka sake har da matar shi, sannan ta fice ta hau motar ta wuce gida. A ranta duk tunani ya cika ta. Waye to wannan mutumin da ya kisa? Ta yaya za ta iya gane shi? Ya za ta iya fitar da Abul Khairi a wannan zargin da ake mishi? Ta tabbatar duk wanda ya kiran shi ya sanar masa da kisan, sannan kuma ya kira 'yan sanda, tabbas shi ne wanda ya yi kisan, kuma da ikon Allah sai ta yi iyakar bakin ƙoƙarinta. Mami har ta kusa isa gida sai kuma ta juya kan motar ta koma ƙauyen nan. Tana yin fakin shi kuma Sado ya fito. Garinta sai ya tsaya nan bakin kofar gida har ta fito ta same shi. Malam Sado, na yi mantuwa ne, idan babu damuwa ina son ka yi min kwatancin yanayin mutumin dan Allah, hakan zai sake taimaka min kwarai. To shikenan, bari in kwatanta miki shi. Mutumin dogo ne kuma yana da kauri, dan zan iya taimaki kamar fasalin jikina. Kuma baki ne shi ma, yana da tsawon gashi a fuskarsa, amma baya barin gashi sosai a kan shi, sannan gashin gidansa sun haɗe waje ɗaya. Iyakan abin da zan iya faɗa miki kenan gaskiya, amma dai gaskiya ɗan gayu ne sosai. To amma a mota ya zo gurin ka? A mota ya zo wuri na, sai dai motar da ya zo da shi sanda ya siya sim card a wuri na daban ne da wanda ya dawo ya ce da ni na gudu na bar buɗe shago na ɗan wani lokaci. Yi min bayani dan Allah, wani irin mota ce kuma sunan su? Hajiya, wallahi ban san sunan motocin ba, ni dai na san motar farko baka ce, sai kuma ta biyu kalar ruwan gora ce mai dan fatsa-fatsa. Numfashi mami ta yi kafin ta ce, nagode sosai da bayanan kasa, don Allah ya saka, ga wannan ka kara, nagode. Bashi baki ya amshi kuɗin, jikinsa na rawa, shi ma yana binta da godiya. A haka mami ta wuce ta hau motar ta ja ta koma gida. Tana shiga cikin falon da sallama, baby ta so maganin ta ruga a guje ta rungume ta, tana mata sannu da zuwa. Yau wa'auta na. Shi ma abin ya yi mata sannu da zuwa. Ta amsa tana shirin tambayar su Batul, sai ga su sun fito daga kicin a tare. Mami sannu da zuwa, cewar Maimuna tana amsar jakarta. Ita ma Batul ta ce, oyoyo mami sannu da dawowa. Duk amsa masa ta kafin ta tambaye su abban su. Baby ta yi saurin cewa, mami yanzu nan suka fita shi da yayi Sagir. Oke to sake ni in je daki. Sakin ta tai, sai dai ta bi bayan ta tana faman tsalle tana cewa, mami tsaraba na. Auta ba anguwa na je ba, aiki na je nake kan yi. Shagwaba ta soma mata tana bin ta duk inda ta yi a ɗakin. Bata kula ta ba har sai da ta zauna tana janyo kwamfutanta. Ganin za ta takura mata sai ta ce, je ki wajen Maimuna ta baki sweet a cikin na school ɗinki, ki maza ki je. Aiko da gudu ta fice, ganin ba su a falon sai ta nufi kicin. Suna ciki kuwa suna girkin dare. Ita Maimuna ne take girkin. Batul ta zauna a kujerar roba tana latsa waya, tana ba ta labarin abin dariya da ta gani a cikin grup ɗin mata a dangare.
na Facebook. Dariya suke yi duk su biyan. Baby ta faɗo da gudu cikin kicin ɗin wajen Maimuna ta nufa tana sanar mata da sakon mami mai bakin kwaɗayi ke ko sai na yanka bakin wallahi cewar Batul tana hararanta. Ita ko sai tunno mata baki tana susa goshinta. Maimuna na dariya bata ce komi ba. Batul ta sake cewa to uban wa kike tunno wa baki wuce da Allah idan mun fito sai a ɗauko miki. Kuka take shirin yi domin har ta fara murza ido za ta fara. Sai Maimuna ta rike mata hannu tana ce a auta na karki kuka kin ji kyale wannan antin naki bari in gama wannan sai mu je in baki ko. Gida kanta tai tana cire hannun nata idan sai kuma ta so tsalle tsalle a dole sai ta gano abin da Maimunan take yi. Da yake tsawonta ba zai kai ba ta hango abin da ke cikin tukunyar ba. Dariya Batul da ke kallon wayanta ta kwashe da shi. Ke kuma da Maimuna ta tambaye ta tana juyowa tana kallon ta. Wallahi labarin ne ya bani dariya. Wai fa wata ce ta yi tambayar wai shin maza suna shagwaba ne? Shi ne wani ya bata amsa sai kin daura shi akan nono zaki ga zahiri. Dariya duka suka saki daga ita har Maimuna inda Maimuna take cewa halin a Twitter ne. Wallahi ko bari ma ke ji wani. Wata ce ta ce dama azumi 300 ake yi sai wani ya bata amsar da yanzu duk zuri'ar ku kiristoci ne. Dan ma dariya suka sake kwashewa da shi. Wallahi sai kin ma gaji da jin irin wannan rainin hankalin. Bai dai mu fita take gani a zahiri kwanaki ma naga an yi fastin din su ai a wani group sirrin ya mutu a Facebook. Wata ce ta yi wai tana nuna fastin din Twitter ta yi misin shi ne aka turo mata. Baki ga yanda na sha dariya ba ranar kina barcin nan. Na so in tashi ki amma sai na kyale ki sai kuma wannan matsalar ta kunno kai na yaya Abul shine ya mantar da ni. Murmusawa kawai Maimuna ta yi tana kakkaba hannayenta da ta gama bara magi ta zuba a girkin. Sai kuma ta ce ai group din nan ina son shi. Ana karuwa sosai wallahi. Batul za ta yi magana sai barin da Baby ta yi ya katse ta ce wannan yarinya ba kya ji wallahi. Dama shi zaki zauna haka nan baki yi barna ba. Dalla fice anan. Kuka ta fashe da shi za ta fice a waje sai Maimuna ta rike ta tana cewa ki yi shiru kyale ta kinji. Mu je in baki sweet din. Sai kuma ta kalli Batul da ita har ta mayar da idanuwanta kan wayar domin ya dauke mata hankali. Batul dan kwashe min albasar nan dan Allah kafin in dawo. Batul bata kula ta ba dan ma ba ta ita take yi ba. Ita kuma Maimuna ta fice rike da hannun Baby. Suna shiga ɗakin su shi kuma Abba ya shigo da sallama. Amir da ke kallo ya amsa mishi yana mishi sannu da zuwa. Amsa shi yayi ya wuce ɗakin Mami sallama yayi ya shiga. Mami ta amsa shi ta dago kai daga latsa kwamfutan ta da take yi sannan ta yi mishi sannu da zuwa. Ya amsa yana zama kan kujera ya ce agogo sarkin aiki. Murmushi Mami ta ce ayya abban sai yanzu nan na fara fa. Ban dade da dawowa ba aka ce min ka fita. Yi wallahi Sagir ne yazo shine gaishe mu shine muka nace ya raka ni wani waje amma an dace ko. Gyara zamanta sosai ta yi tana fuskantar sa sai ta ce mishi na ga mutumin kuma mun tattauna da shi amma abbansa akwai wanda ya tambaya bai ka game da ni a yau din nan. Kamar ya ban gane ba maganar shi ba na kallanta ina nufin a game da aiki na ko akwai wanda ya tambaye ka inda naje ko ci gaban da ake samu. Shiru Abba yi na dan lokaci sai kuma yi dariya ce kai ku dai lauyoyin nan sai a hankali yanzu kuma wani abin zaki gano kenan. Ita ma dariyan tai kafin ta ce ai abban su ba na son wani ya san inda naje ne da abin da nayi ne saboda tsaro. Haka ne kuma ni ma na san da wannan ai sai dai babu wanda ya tambaye ni duk da dai mun yi waya da Abbas yau kuma mun tattauna akan matsalar ya tambaye ni ci gaban da ake samu amma ba mu yi maganar zancen ki na zuwa kauye duba inda aka siya layin nan ba. Sai kuma Sagir yanzu da ya zo gaishe mu yake tambayar ki shine yance mishi kin fita amma ban sanar mishi ga inda kika je ba. Ajiyar zuciya ma mu da sauki sannan ta mayar da idanuwanta kan kwamfutan ta sai dai ba aikin ta ci gaba da yi ba illa fada zurfafa tunani da ta yi. Sai da Abba ya yi magana har sau biyu bata ji ba kafin a uku ta dago kai tana kallon sa. Me kace ne abban su? Ta tambaye sa still tana kallon sa. Wannan tunanin me kike yi haka ne? Anya ba kya takurawa kanki. Yanzu daga magana har kin fada tunani mai zurfi haka. Kai hakuri dan Allah wallahi wani abu nake tunawa. Dan tsira mata ido yayi sai kuma yace to faɗa min abin da ya faru da kika je ƙauyen. Dan ta faɗa mishi komai sai shi ma kawai yayi shiru yana mai fada tunani. Dama ta san hakan zai faru abin da ke ranta dole shi ma zai kawo hakan. Bata ce komai ba dai ta tashi ta shige toilet kamar mintuna 5 ta fito tana nufar kwamfutan ta rufe amma ba yake zargi Abba yi maganar yana kallon ta sai da ta zauna kafin ta yi ajiyar zuciya ta ce abbansa har yanzu dai tunani na bai kai wanda nake zargi ba ni kaina abin yana daure min kai wallahi na rasa ya zan yi amma kai da wanda kake tunani ne
akwai wanda ya faɗo min a rai, duk kwatancen nan da mutumin nan ya yi miki daidai ne shi, amma ta ya zai kasance shi ne? Wa kake zargi? Abban sai maganar cikin zaƙuwa da ji. Murmushi ya saki ya ce, ki bari don Allah, hasashe ne sai ya tashi. Yana ci gaba da faɗin, bari in je, akwai inda zan je, zuwa dare zan dawo insha Allah. To amma ba za ka faɗa min ba, idan na dawo za mu yi maganar kinji, domin akwai shawarar da nake so in baki. Yi maganar yana kallanta tare da gyarawa hulansa zama. To shikenan sai ka dawo. Fita ya bar ta a cikin tunani, ta jima a wurin, ita kanta bata san iya lokacin da ta ɗauka ba, tana faman tunani. Sai da ta ji kiran sallar magariba kafin ta ja numfashi, fuskar ta cike da damuwa, ta tashi ta wuce toilet dan ɗauro alwala. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.